Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro barkanmu da sake haɗuwa a wannan darasi mai suna Muso Larabci. Wannan shi ne darasinmu na biyu. A darasin farko mun yi magana akan damirai guda 5, wanda insha Allah za mu ƙara waɗansu daga cikin damirai sannan mu ƙara waɗansu misalai. Allah ya taimake mu. A baya mun yi magana akan huwa da hiya da anta da anti da ana. Waɗannan su ne da muka yi misali da su. Muka ce huwa shi namiji, huwa kataba shi ya rubuta, hiya katabat ita ta rubuta, anta katabta kai ka rubuta, anti katabti ke ke rubuta, ana katabtu ni na rubuta. To yanzu za mu ƙara waɗansu damirai akan waɗannan damirai da muka koya. Damiri daga cikin damiran da za mu koya a yau shine damiri da yake nuna waɗanda kake magana shine antum, ku da nake magana ku maza kenan. Mun ga mace akwai ku maza da ku mata, to wannan ku maza sai in ce antum, kun rubuta sai in ce antum katabtum, kun karanta sai in ce me antum qara'atum, kun karanta, kun zauna sai in ce antum jalastum. Mu kula da yanayin ƙarshen kalma, ginuwansu. Antum katabtum, antum qara'atum, antum jalastum, ku kenan. Sannan sai na gaba, kalma ta gaba ita ce damiri na gaba shine in kana magana da mata. Idan maza an ce antum katabtum ko kun rubuta, maza kuma mata sai a ce musu antunna katabtunna, ku mata kun rubuta. Idan kalman ƙara'a ne sai ka ce antunna qara'atunna, ku mata kun karanta. Mun gane? Hakan zai taimaka ma ka fahimta, kamar a misali kana so ka yi tambaya. Idan maza ne za ka ce shin kun karanta, sai in ce me hal antum qara'atum. In mata ne fa hal antunna qara'atunna. Wannan shine misali. Kalma na gaba shine ko ita ce hum, su, mana su maza, wanda yana nuna damiri ne wanda yake nuna mutane wanda ba sa nan, damirul ghaib, ba sa nan kake magana a kansu. Hum katabu, su sun rubuta. Sun karanta fa sai ka ce hum qara'u, su sun karanta. Waɗannan shi ne. Kuma shi ma za ka ba da misali sai ka ce me hal hum qara'u. In ka gana ma kuma ka cire hum ɗin ka ce hal qara'u, shin sun karanta. Kamar da kalmomin fari ma za ka iya cirewa. Amma idan ka ce hal antum qara'atum sai ka ce hal qara'atum, shin kun karanta. Idan mata ne fa hal qara'tunna, shin kun karanta. Idan su ne fa sai ka ce hal qara'u, shin sun karanta. Wannan shine misalin shi. Sannan idan mun fahimci wannan zai sa mu'amalanci sauran kalmomi na Larabci wanda za mu kalle su, kamar waɗannan kalmomi guda 5 ɗin wanda na kawo su domin su taimaka mana wajen sanin mufradat na Larabci. Wannan kalmomi guda 5 wanda za mu kalle su, na jera su. Kalman farko akwai ta'iba. Wanda kalmar ta'iba tana nufin gajiya. In ce ta'iba da Larabci ya gaji. Mudari'in shi kuma shine yat'abu. Kamar da kuka kalla na farko an sa ta'iba, to na biyu shi kuma me nadima, na 3 fahima, na 4 bakila, na 5 fariha. Dukansu wasalinsu haka ne. Ta'iba fataha a fari, wasalin harafin tsakiya kuma mai kasra ne. Da haka ta'iba, nadima, fahima, bakila, fariha. Sai ka gane. Na haka ba sai na sa musu wasali ba, kamar da na sa ma na fari haka za ka la. Kuma addinin da gansu a Larabci haka ne. Sai dai akwai waɗansu ƙarin bayani wanda idan darasin ya je gaba za mu yi bayani a kansa. Mudari'insu shine ta'iba yat'abu. Ya kamata ka fahimci wannan. Hakan zai taimaka ma sosai wajen fahimtar darasin da za mu yi a gaba. Kasancewa ta'iba yat'abu, nadima yandamu, fahima yafhamu, bakila yabkhalu, fariha yafrahu. Kenan mu ba da misali da huwa, sai mu ce huwa ta'iba, hiya ta'ibat, anta ta'ibta, anti ta'ibti, ana
ta'ibtu wa antum ta'ibtum wa antunna ta'ibtunna wa hum ta'ibu. Wannan shine. Sannan kalma na gaba shine me? Nadima. Kalman fari da muka yi ta'iba ma'ana ya gaji, da haka shine anta ta'ibta, kai ka gaji. Huwa kuma ta'iba, shi ya gaji. Sannan kalma na biyu shine nadima, ya yi nadama. Sai in ce me? Huwa nadima, shi ya yi nadama. Anta nadimta, kai ka yi nadama. Anti nadimti, ke kin yi nadama. Ana nadimtu, ni na yi nadama. Antum nadimtum, ku kun yi nadama. Nahanu, ko da ke ba mu kawo misalin nahanu ba, sai mu ce antunna nadimtunna, ku mata kun yi nadama. Hum nadimu, su sun yi nadama. Wannan shine. Sannan kalmar fahima sai mu ce huwa fahima, shi ya fahimta. Hiya fahimat, ita ta fahimta. Anta fahimta, kai ka fahimta. Anti fahimti, ke kin fahimta. Ana fahimtu, ni na fahimta. Antum fahimtum, ku kun fahimta. Wa antunna fahimtunna, ku mata kun fahimta. Wa hum fahimu, su sun fahimta. Waɗannan shine. Sannan kalman bakila, ya yi rowa. Sai in ce me? Huwa bakila, shi ya yi rowa. Hiya bakilat, ita ta yi rowa. Anta bakilta, kai ka yi rowa. Wa anti bakilti, ke kin yi rowa. Wa ana bakiltu, ni na yi rowa. Wa antum bakiltum, ku kun yi rowa. Wa antunna bakiltunna, ku mata kun yi rowa. Wa hum bakilu, su maza sun yi rowa. Haka harafin gaba shi ma. Huwa fariha, shi ya yi farin ciki. Hiya farihat, ita ta yi farin ciki. Wa anta farihita, kai ka yi farin ciki. Wa anti farihiti, ke kin yi farin ciki. Wa ana farihtu, ni na yi farin ciki. Wa antum farihtum, ku kun yi farin ciki. Wa antunna farihtunna, ku mata kun yi farin ciki. Wa hum farihu, kuma su ma sun yi farin ciki. Takaitaccen bayani akan kalmar nan, ko kuma in ƙara mana misali, zaka ce ta'ibal amil, ma'aikaci ya gaji. Amil shine wannan aiki, na aikata aiki. Sai ta ta'ibal amil, ma'aikaci ya gaji. Nadima ala ma fa'ala, ya yi nadama akan abin da ya aikata. Saboda kalmar nadima yana zuwa da ala don ka haɗa shi da aiki. Kuma akwai kalmar da yake daidai da shi. Akwai wani kalma da ake cewa tahassara, shi ma ya yi nadama ne. Akwai asifa, shi ma ya yi nadama ne. Wannan. Sannan fahima, za ka iya ba da misali ka ce fahimat dars, ya fahimci darasi. Fahimat ad-dars, ta fahimci darasi. Ko ka ce fahimati daras. Dan saboda idan fahimat ya zo da kuma alif da lam na ad-daras, sai ka yi iltiqa'i sakina, sai ka mayar da tawul ɗin ƙarshen sai ka sa kasara, sai zama fahimati daras. Kama a ce qara'at, sai a ce qara'atil qur'ana. To wannan kenan. Kaman bakila, shi kuma yana zuwa bakila alayya, ya mun rowa. Bakila alaihim, ya musu rowa. Sai a ce ya yi rowa da kuɗin shi, sai a ce bakila bi malihi, ya yi rowa da dukiyarsa. Bakila bi ta'amihi, ya yi rowa da abincinsa. Wannan shi ne. Sannan ga fariha, yana nuna farin ciki. Sannan kalmar fariha tana da ma'ana sama da ɗaya. Za a ce farihar waladu, ma'ana yaro ya gamsu, shi ne bi ma'ana radiya. Sannan yana zuwa fariha da na farin ciki. Fariha bi najahihi, ya yi farin ciki akan nasara da ya yi. Sannan za ka iya cewa fariha bi ma'ana mutum ya ringa jijji da kai. Yasa a Ƙur'ani Allah ke ba mu labarin Qarun, iz qala liqaumihi la tafrah, iz qala lahu qaumuhu la tafrah. Lokacin da mutanensa suke ce mishi la tafrah, kar ka yi jijji da kai, inna Allah la yuhibbul farihin. Dan haka sai mu fahimci wannan. Allah ya taimake mu. A darasi na gaba za mu ji waɗansu ƙarin bayani tare da wasu misalai. Wassalamu alaikum.